Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio. Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio. Ina so a gyara aiki da shi ma yana so a gyara aiki. Muna muka mistake yanzu a dauke mu musamman abu da Allah. Ku bayan cikin saura. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Allah zan yi magana na farko da ƙarshe. Muna son kusan akwai wanda aka dunan nan ma ba sa so din ne yawa. Akwai artist ɗan uwanmu. Me yasa ba za mu zauna suna ma da yawa? Dan Allah dan Annabi. Me yasa ba za mu yi shi da kyau ba? Yanzu ka bayar da bayan ka nan wajen saboda Allah in bude da zan same ka ta baya za ka yi. Ba waduwa za ka yi ba. Ai mutum kowa mun ba ma ga yamma ya ko ba ka ba san bayan. Wani da za sake da koyarsa. A'a kawai a baki. A wace yar da fita? Ya karshen da gaba da. Wanda rakta yayi wuce. Ai lokaci ne in za a sake a sake. Ai an zo lokacin da muke ne. Dan ke kawai daga wani shiga mota kawai za ka yi. Dan ko da ni. Ko yana cikin mota, ko yana cikin mota. Duka. Video ne? Ya tu. Fresh go. Fresh. Muje mana. Video ka gani. Picture ko. Shi zaka samu ne kai. Muje tanda kace na cikin Hawa da mora sai ka juya ka basu inbox sai su shiga mota shikenan kawai. Allah kai muke jira ba ma Mana Ahmad kai record. Zamu danna ba. Dan Allah mu rage surutun nan mana Ahmad Allah. Let's go. Call it. Action. Nuna mai da kanka. Tura kawai ka gaya musu cikin mota. Action! Mun samu wayan nan fa. Ko ka tuya ne kawai ka gaya musu cikin mota. Action! Ku yi baya, tashi da Allah. Wake da kuwa. Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio. Bawasa Creative Studio, Bawasa Creative Studio, Studio.